Jama'a barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan channel namu mai suna Arewa Tech. To jama'a a yau zan yi magana akan yadda za ku samu kuɗi ta hanyar referral. Duk da dai na kasance bana magana akan airdrop amma kuma wannan yana yi wato ma'ana Telegram bot. Zan bar muku link ɗin shi ma a ƙasan description domin ku samu bonus. To jama'a kamar yadda kuka sani in ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin kuma kana jin daɗin bidiyoyinmu, kar ka manta ka yi liking kuma ka yi comment ko na tambaya ko godiya. Sa'annan ka subscribing ka kuma danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da kai. To kamar yadda kuka sani ban fiye son ɓata lokaci ba kuma haka zalika zan wuce kai tsaye zuwa ga wannan sabon shafin. Kuma kar ku manta zan sa muku link ɗin shi a ƙasan description domin kuma ku samu bonus. To abu na farko kun ga na buɗe browser na paste link ɗin ma'ana na danna akan link ɗin da zan sa muku a ƙasan description ɗina. Kun ga ya kawo ni izuwa ga Telegram ɗina yana loading. Kamar yadda kuke gani ga Telegram bot ɗin ya buɗe, ci ga group ɗinsu na WhatsApp, ga channel ɗinsu. Sa'annan suka ce ga channel ɗinsu muka danna a nan. Kaga channel ɗinsu da za ka riƙa gani ya suka biya mutane da sauransu. An koma baya ka gan shi a nan sai mu ce check. Kaga suka ce sai mun joinin channel ɗinsu tukunna. Na ce join sai in ce check. Kun ga yayi suka ce in danna password ɗin nan. Sai in danna send suka ce ba daidai ba ne. Kun ga yayi suka ce bari ku gani. Suka ce ka gayyato mutane 5 za su baka 160 kyauta. Sa'annan suka ce iya 2000 za ka iya cirewa kowane rana. Sa'annan suka ce wanda yake na farko 80,000 50,000. Sa'annan ka mai 20,000 sai mai 10,000 sai kuma mai 5,000. Kaga 160 kenan. Sai suka ce duka iya kuɗin da za su bari shine 770. Don haka za ka yi sauri ne ka cika domin kai ma a cikin 770 ɗin nan ya zamanto cewa ka samu wani abu. Sa'annan suka ce kyautan nan zai ƙare 20 ga watan November. Kuma suka ce mu danna a nan mu joinin channel ɗinsu na biya kamar yadda kuke gani sun biya John 12,000 ga shi ya withdrawing a kan number da ya saka. Kun ga mun joinin sai mu koma baya. To abu na farko da za ka fara yi shine za ka danna akan referral link ɗin nan. Ka gani suka ce mana gashi nan suka ce kun ga referral link ɗin da suka bamu shi za ka kwafa kamar haka. Na kwafa sai ka tura ma abokanayen
arziki su cika ma. Kuma suka ce kar ka gayyato mutanen da ya zamanto cewa ko kai da kanka, sabida sun ce ko nawa ka tara za ka rasa. To bayan referral in kana so ka duba balance ɗinka za ka danna a nan. Kun ga suka ce balance ɗina bani da ko sisi. Sa'annan kuma suka ce ka gayyato mutum ɗaya za a baka Naira 130. Suka ce ka sa account number ka a nan, sai kuma ka sa bankin ka, sai kuma suka ce in ya kai 6,000 za ka iya cirewa kenan. To kamar yadda kuke gani zan wuce kai tsaye in sa account number na. Kun ga na danna a nan. Suka ce in saka account number na. Kaga zan sa 316071. Sai na ce okay. Kun ga suka ce account number na ya hau. Sai na zaɓi banki. Kun ga na ce First Bank. Kun ga ya hau kenan account number na. Suka ce min kamar yadda kuke gani na sassaka. Suka ce idan na gayyato mutum ɗaya za su ban Naira 3. To abin da ya sa sabida cewa na sa musu First Bank ne. Amma idan ina so zan canza kamar yadda kuke gani. Zan danna akan account number. Kun ga zan mai da shi GT Bank. Sai in sa 016507973. Kun ga yadda zan yi na saka GT Bank ɗina. Sai na sa OK. Kun ga ya hau. Sai kuma koma baya sai in danna akan zaɓen banki. Sai na sa GT Bank. Kun ga na saka GT Bank. Suka ce min gashi nan dai GT Bank ɗina ya hau. Sa'annan suka ce idan kana so ka cire kuɗinka za ka zo nan. Suka ce suna gyara tukunna a gurin cire kuɗin withdrawal ɗin. Don haka mu dakata. In ka zo ka danna a nan consult in kana so ko kai magana da su ko kuma kana da message inda za ka gaya musu, sai ka danna a nan zai kai ka zuwa ga WhatsApp number da za ka yi magana a kai. Kun ga na danna akan leadership board. Kun ga inda ya kawo ni ya ce ga mutanen da suka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani da sauransu. To jama'a, na zo ƙarshen wannan board ɗin. Don haka kar ku manta, wato wannan shafin ne mai suna Arewa Tech yake kawo muku bidiyoyi kamar haka masu ƙaruwa. Kuma in kuna jin daɗin bidiyon kar ku manta ku danna kan like. Kuma kuna da tambaya ko godiya za ku iya yin comment a ƙasan bidiyon. Sa'annan ku subscribing ku kuma danna na ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da ku.
Don haka jama'a na kawo ƙarshen wannan bidiyon na wannan rana. Don haka jama'a na bar ku lafiya.